yau zan yi sallar dare da ku, ta kuma a matsayin zan yi sallama da ku kenan insha Allah ta'ala. Mu yi godiya ga Allah dan ni'imarsa ce da baiwarsa, ba iko mu bane ba iyawar mu bace. Duk abin da na faɗa na daidai a cikin wannan tafsiri tun daga ranar farko har zuwa yau, ina fatan ni da ku Allah sa mu yi tarayya cikin lada. Duk abin da na faɗa na kuskure, ina fatan Ubangiji ta Allah ya yafe min kuskure na, kuma Allah ya ganar da ni kuskure na domin in gyara. Kuma dukkan wanda na yi wa ba daidai ba, ko a nan Maiduguri, ko a Kano, ko a Sokoto, ko a Bauchi, ko a dukkan garurukan da ake sa tafsirin nan, wanda wani zai ji wata magana ya ji cewa ba daidai ne masa ba, to ina fatan Allah ba shi hakuri. Duk wanda na yi wa wani laifi ko na yi masa ba daidai ba, ina fatan shi ya yafe mu. Ni duk wanda yake rike a cikin zuciya, yake rike da ni a cikin zuciya sana ba na yi masa ba daidai ba, ina fatan ni kuma shi din ya yafe mu. Kuma ni din ban rike shi da shi a cikin zuciya ba, dangane da abin da yake rike da ni shi a cikin zuciyarsa.